Zan ba ku labarin wata mata da ta daɗe tare da mijinta shekaru Allah bai ba su haifuwa ba. Wata rana ta dawo tare da mijinta dare yayi sai bakin kare ya fito a gaban su yayi musu haushi. Ta ji tsoro sosai sai ta ce a ranta da Allah zai bani ya mace da na aura mata Aswat. Bayan 'yan kwanaki sai ta soma jin alamun tana ɗauke da juna sai ta ce Allah ya karɓi roƙona amma bata san me take ɗauke da shi ba, ya ko namiji. Bayan 'yan watanni sai ta haifi 'ya, sun yi murna sosai, gidansu ya cika da sa'ada, suna ta farin ciki sai ta manta da alƙawarin da ta ɗauka. Bayan 'yan shekaru 'ya ta girma sai mamanta ta aike ta wurin mai littafi saboda ta koyi karatu da rubutu. Wata rana ta dawo daga makaranta sai baƙin kare ya fito a gabansu ya yi mata haushi. Ta ji tsoro sosai sai ta ja da baya, ya matso gare ta ya ce mata ki faɗa mamanki ta cika alƙawarinta. Da ta dawo gida sai ta manta da abin da kare ya ce mata. Gobe da ta koma ya sake maimaita mata, amma kuma sai ta manta. Kwana na uku na fudu kare sai ya ce mata, me yasa ba za ki faɗa mamarki ba wasiƙar da na baki? Sai ta ce da shi na manta amma zan faɗa. Sai ya ce to kar ki manta, sai ba ta ƙwayar alawa ya umarce ta da sa ta aljihunta. Da ta dawo gida sai ta manta da abin da kare ya faɗa mata ta faɗa mamanta. Amma kuma mamarta ta sayi ƙwayar halawa a aljihunta. Sai ta ce a ina kika samu alawa? A nan ta tuna da wasiƙar da kare ya bata. Sai ta faɗa mamanta abin da kare ya faɗa mata. Sai ta tuna da alƙawarin da ta ɗauka. Ta shiga tunani sosai. To da mai gidanta ya zo da yamma sai take faɗa mishi wannan alƙawari da ta ɗauka. Ya shiga tunani sosai sai ya ce mata kyan alƙawari cikawa, amma kuma sun mai da hankalinsu kan 'yarsu sosai kamar kullum suna da mitin da baƙin kare. Wata rana sai suka ji bugun ƙofar gida, sai ta yi maza ta buɗe ƙofar gida ta samu baƙin kare. Sai ta bar tunaninta ta komo ga 'yarta, sai ta ce mata ki shirya. Take faɗa mata alƙawarin da ta ɗauka ma kanta, sai 'yar ta amsa. Sai ta shiga wurin babanta ta yi masa bankwana, sannan ta yi wa mamarta bankwana. Sai ta fito ƙofar gida, sai ta tsaya tare da kare. Ta bar iyayenta suna ta kuka. Kare ya kasance tare da ita har sai da suka fita bayan gari. To da jama'a ku ci gaba da bibiyan mu wajen sauraron wannan labari mu ga yaya kare ya kasance da wannan yarinya. Labari daga bakin naku Yunus Isa. Insha Allahu za mu kawo muku kashi na biyu in Allah ya so ya yarda.